Jama'a a taƙaice ga yanda ake yin minting NFT na waɗanda suka yi participating a airdrop na Starknet. Na farko za ka yi pasting wannan link ɗin kamar yadda kuke gani. So in kai pasting zai kawo ka haka, sai ka maida wayan kai koma desktop type. So ga minting nan sai ka danna ga connect, sai ka danna connect. So kamar yadda kuke gani gashi nan zan taɓa connect na maida shi desktop type view. So in ka danna sai ka zaɓi Bravos, ni da Bravos na yi amfani. So idan ka danna zai yi connecting, zai buƙaci ka sa password zai wuce. So yau gashi na sa password, ka yi sign in, ka yi approving. To nan ka ga mint. So sai mutum ya taɓa wannan mint ɗin, in ka taɓa mint zai kawo ka kamar haka, ka yi sign in. To daga can gefe hannun dama za ku ga adadin gas fee da za a ci bai da yawa, ina gani 0.35 ne ko 0. nawa ne ban gani da kyau sosai. So da na cire muryan ne saboda bidiyon ya ɗan yi kyau. Na sami issue ne da ina bidiyo. Yau sai ka danna sign in. So da zaran ka danna sign in, so za ka ɗan jira kaɗan yayi loading, ka jira kaɗan yayi loading. So sun ce 24 hours ka bayar, duk wanda bai yi minting ba shi kenan. Yawwa yana dai loading. 24 hours ka bayar, duk wanda bai yi minting ba shi kenan. So kun ga kamar yadda kuke gani gashi nan har an yi minting ɗin ba wahala. Allah ya taimake mu. Yauwa sai mutum ya zo ya shiga Bravos ɗinsa. Idan ya shiga cikin Bravos ɗin shi bayan ya yi minting ɗin kenan, sai ya danna ga NFTs nan kuna gani daga can ƙasa. Yauwa in mutum ya danna shi, kun gan shi gashi nan a farko shine NFT ɗin in ka danna. So kun gan shi nan. So Allah ya sa su bada ikon a fitar da shi a iya siyarwa kamar yadda Zkson Era suka yi. Allah ya sa mu dace. Allah ya taimake.